a Najeriya domin idan ba a manta ba, a baya can tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa ya yi kirarin cewa bayan zaben da ya gabata wato na wannan shekarar kenan zai yi ritaya daga tsayawa zaɓe ko rike wani mukami na siyasa. Bashir Ibrahim Idris ya ci karo da shi watanni 9 bayan kammala wannan zaɓe na Najeriya, inda ya tambaye shi ko ina aka kwana da waccan alkawari da ya yi ga amsar da ya bayar. Kamar yadda ni ce maka din nan idan aka gama zaɓe na 2019 insha Allahu ban ce ban siyasa ba, zan yi siyasa kuma zan ci da siyasa, amma duk abin da a sha'anin zaɓe ko mukamin zaɓe tun daga board member ko chairman na board ko minista ko takarar shugaban kasa ko zama shugaban kasa, alhamdulillah na gode Allah ba zan yi ba, ban da sha'a wannan shine wannan matsayin na ban canza bai na duk abin da za a ci an da mutum ba ni so ne kuma dai alhamdulillah. Me yasa ka ɗauki wannan matsayi? To kaga a rayuwar mutum musulunci wadda ka tura sun hada da ita duk wanda shekara 65 haihuwa in ma ma'aikaci ne zai ba aiki. To ni yanzu na shekara 65 haihuwa saboda ka ya kamata in tsaya ni ma duk abin da za a cewa na ɗigo ko ana zaɓe ko a mini ya haima matasa su zo su yi. Amma da in ni ka yi ba ni so na gode ma Allah, amma zan ci gaba da harkar siyasa ta ba da shawara ta goyon baya da ganin abin da ya kamata a yi kafin kuma in ga sadda kuma zan kai tun da cewa ba da koyawa. Yanzu kuna iya cewar kun samar da waɗanda za su mai gurbin ku kenan? Ai kamar yadda daga maka yanzu ko muna son mu jawo wanda muka son ya tsaya in bai da kuɗin da za a zaɓe ne zaɓen zai wahala saboda shi talaka already an haikatar da shi ya zaɓi malam wani ya san kafin ya zama ko gwamna ko mataimakin gwamna ya san bai da gida ko wurin shiga ba shi da ya zo ya kirkira katon gida gari yana gasa da ma'yan kasuwa gidan ya haina kowa to ya za shi ko talaka kamar na ga maka son ya kai ba ruwan shi da hanya ba ruwan shi da karatun yaro ne abin da ya bukata shi kaɗai kan shi saboda haka ya kai ne inda za a ba da kuɗi so kaga kamar na ce maka ko da muna son mu taimaki matasan masu ganin cewa in mun kasa su za su je su yi abin a zo a gani da wuya su samu mun zo ni ga ta fahimta ba mun zo ƙarshen zamani tun da ka zo ƙarshen zamani ba ka da ikon faɗa da abin da Allah ya kadaro mun zo ƙarshen zamani ba kunya ba tsoro ba mutunci ba amana kashin mutane babu dalilin komai ga sun shan aukuwa saboda ka in ba mu tunanin cewa mun zo ƙarshen duniyar nan ba to muna hauka saboda ka ba abin za mu yi wanda da sauran hankali mu koma ga Allah mu yi ta addu'a Allah ya sa mu zama lafiya kuma Allah ba ka samu zama lafiya amma duk wani mai tunanin cewa yana da hankali ya zo yana so ya mulki ƙasar nan ne aiki ne mai wuya sai ka fara gyaran shi daga talakawan su ne ba san ciwon kansu ba kai kana ganin cewa kana yin mutuwa kansu kana iya yin komai a kansu amma su san ba su damu da rayuwarsu ba damuwa za a ba su yau gobe ta ba kanta. To amma tunaninka kana ganin ana iya samun sauyi a Najeriya? Ai kamar yadda na ga maka jiya ta yau kamar yadda ke ga maka bayan za a ci gaba da sai an samu shugabannai na gari ba a ci ba musu amma samun zai wuya wanda zai tunanin cewa akwai lahira akwai hisabi saboda ka zai yi siyasa amma duk abin da an zaɓe alhamdulillah na gode ma Allah na fara da kansula na yi gwamna shekara 8 na tashi shugaban kasa na yi komi da ake a siyasa duk abin da ubangiji ke yi ya nuna a wannan hidin kuma abin da sai gode mashi kuma na gode mashi kuma da cikin gode mashi a lahira. Ta bakin tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa sai kuma mu taɓo batun arewa maso gabashin ƙasar Najeriya da ke fama da